dawo na sai Ramadan ba su ɗin huta. Da na san zaki fushi haka da na siyan miki carbi da huta. Na ki kira ne na ki zuwa ne dan in kin sha ruwa ki huta. Antuwa da tana shida ni na gaya mata kin iya mota. Makaranta kokarin ki, cikin gida taimakon ki. In nai fushi an taɓo ki, in nai farin ciki na tuno ki. Kuna mutu zan dawo, ko da na bushe kamar bawo. Ki shirya yi man oyoyo, za ni sake a mota mu je yawo. Ramadan ba su ket kai mu baɗi ne alkawari sai na kawo. Ki kunna postin gari gari kai ya mutu kuma ya dawo. Makaranta kokarin ki, cikin gida taimakon ki. In nai fushi an taɓo ki, in nai farin ciki na tuno ki. Ta ki daga wayata ba ta so ai magana ta, wai ni ne maki ne, ni ne maki.